To, magana zan yi, in ma ta yi wani kyau, in ma kar ta yi wani kyau, wallahi ni ban damu ba. Gaskiya ce idan ta zo, ko a kaina ne hukumar Hizba ki aiki. Ko a kaina ne hukumar Hizba ki aiki. A jiya ne aka je har gidan Murja aka kama ta. Hukumar Hizba ta je ta kama Murja. To fa hukumar Hizba ina so ku sani hukumar Hizba ba fa iya kaɗai Murja ba ce. Ba kaɗai iya Murja ba. Hukumar Hizba idan fa kuka duba fa akwai irin su G Fresh, irin su Sayyada Sadiya Haruna masu wulakanta aure wanda ba su san darajar aure ba. Gwara ma Murja ita ba auren ne da ita ba. Su wa'annan auren ne da su. Akwai irin Sasan wanda daga Nijar yake zuwa amma idan ya zo Kano sai Kano ta san Hassan Makeup ya zo Kano. Da dai sauransu ma ga suna. Hukumar Hizba ya kamata fa kima ga ba wai akan iya Murja ba. Ba akan iya Murja ba, su ma wa'annan fa jakadun shedanu ne. Wallahi jakadin shedan ni ma kaina idan me laifi ce na rantse da Allah a kira ni ai hukuma ai ba ƙarya bace ai hukuma ba ƙarya bace kuma gyara aka ce kuma Hizba aka ce aikin Allah to fa aikin Allah fa ba akan Murja ya kamata a aikin Allah ba akan kowa ma za a yi aikin Allah akwai su da yawa ga su akwai irin sibili wallahi sai dai idan yau wallahi in sha zagi amma wallahi sai na faɗa wallahi sai na faɗa akwai su da yawa ga sunan bila da wayanda ma ni ban san su ba ban kama sunan su ba ba iya Murja hukumar Hizba zaki aiki ba jiya har cikin gidanta an kama Murja yanzu ba wani ma ba wai ina goyen bayan Murja ba mu mun san cewa abinda Murja take yes ba daidai take yi ba ni kaina abinda nake na san ba daidai nake ba amma kuma ni na san me nake wallahi